Labarin Auta ɗan sarkin Noma da Namun Jeji. Wata rana wani manomi ya ce wa ɗansa Auta kullum ya san yadda zai yi harbo masa abin da za su yi miya. Auta ya ce to, kowace rana sai ya je daji, yau ya harbo zomo, gobe ya harbo batsiya ko gada, kullum haka har ran nan ya je bai samu komai ba. Uban ya yi masa faɗa, har ya bashi kashi. Yana cikin haka yau ya je farauto, gobe ya dawo bai samu ba. Har namomin daji suka gaji da wannan kisa da ake musu, suka kai ƙara gun zaki sarkinsu. Zaki ya ce to yaya za mu yi, kun sani fa Allah abin tsoro, mutum abin tsoro. Sai kura ta ce ai ranka ya daɗe babu wata dabara, sai mu yi ƙoƙari duk yadda za mu yi mu kamo yaron nan mu kawo maka shi, kai kuma ka yi abin da ka ga dama da shi. Sauran dabbobi suka ce aiko haka ne, abin nan da kura ta ce gaskiya ne. Suka sallami sarki suka watse. Rannan yaron nan yana yawon harbi sai ya ci karo da dila, ya ja baka zai harbe shi, sai dila ya ce tsaya, na ce ko abinci kake so, zo in kai ka inda zaka samu ka huta da wahala. Auta yana tsammanin gaskiya ne, ya bi shi suka miƙa har wani ƙaton kogo inda zakin ne yake mulki. Da shigar su dila ya ce ajiye bakanka daga waje don kada a ce kai maharbi ne. Suka shiga sai dila ya komo da baya ɓoye bakan nan, yaron bai sani ba. Suka tarar da zaki zaune, duk ga namomin daji sun kewaye shi ana fadanci. Dila ya faɗi ya gaisuwa. Kura ta dubi yaron nan ta ce kai baka gaida sarki ne? Auta ya ce me ya sha miki kai, ke kika aiko ni? Yaro ya duka ya gaisuwa. Da suka zauna zaki ya dubi Dila ya ce shi ne wannan da ya dame ku? Kura ta amshi ta ce shi ne ranka ya daɗe, kuzajje mai kai kamar ƙodago. Zaki ya ce wa Auta kai samari, me yasa kake kashe mana yan uwa? Kafin ma ya amsa tambayar sarki, sai kura ta yi wuf ta ce ranka ya daɗe, raina me mana, dubu jikinsa ɗan nema jemamme. Auta ya durƙusa ya ce ranka ya daɗe, kai ne sarki ne ko kura? Da zaki ya ji haka sai ya fushi da kura, ya ce kada in sake jikin yi magana a nan, faɗi jawabinka samari. Auta ya sake durƙusawa ya ce dattijan garinmu ne suka ce in zo in riƙa kashe ku don mu ga idan abubuwan da kura ke faɗi na labarinka gaskiya ne. Zaki ya ce me kura take faɗi game da labarina? Auta ya ce mu da nufin mu fidda sarkinmu na mutane don ba shi da haƙuri, mu naɗa ka yi mulkin dabbobi da mutane baki ɗaya, mu gama kanmu mu bi ka, da abin da ka ce mu yi sai mu yi, abin da ba ka so mu bari. To muna cikin wannan shawara sai ran nan kura ta shigo gari, ta ce ka aiko ta, wai ba abin da ke tsakaninmu da kai sai kisa. Muka sake tambayar ta ce duk sarakunan duniyan nan babu azzalumi irinka, wai da an ɗan yi maka ɗan laifi da bai kai ya kawo ba sai ka ce a kashe mutum. Saboda haka aka ce in rika zuwa ina kashe kuma gani ko za ka sa a kashe ni. In ka sa aka kashe ni to lallai magana kura gaskiya ce, in kuwa ka yafe mini to kura ta zama maƙaryaciya. Zaki ya dubi kura ya buga mata tsawa ya ce wa ya aike ki ga mutane? Da zabura zawo na fita. Ta ce ƙarya yake yi, ban taɓa shiga gari ba. Auta ya ce wa yake miki ƙaryar? Zaki da kansa? Kin manta har maka baki kujera kika zauna ɗin girmamawa ga sarki zaki, kika ce ya aiko ki? Za ta yi magana zaki ya zabura ya sa gaba ya binke ta. Duk namun daji suka hau mata, mai yaga na yi, mai cizo na yi, har suka kashe ta. Zaki ya sallami yaron na ya bashi kaya mai yawa irin wanda suke kwacewa daga fatake. Yaro ya yi godiya ya ce zai je ya gaya mutanen gari abin da ya auku. Wannan shi yasa koyaushe kaga zaki a daji, idan ka durkusa ka ce ranka ya daɗe, to ba zai cuce ka ba. Wannan shiri na magana jari ce, zai rinka zo muku a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8 na dare. Ku kasance tare da wannan tasha ta mu ta Zauren Baba Studio a dukkanin shafukanmu na sada zumunta, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook da sauransu, domin jin waɗannan ƙayatattun labarai. Ka taɓa karanta littafin magana jari ce? Wani labari kuka fi so mu karanta muku a cikin littafin?